Mutane da yawa a Najeriya suna tunanin sai kana da miliyoyi kafin ka fara saka jari a stocks, wanda hakan ba gaskiya ba ne. A wannan bidiyon zan nuna muku wasu stocks masu sauƙin kuɗi wanda kowa zai iya farawa da su, and kuma zan gaya muku wata gaskiya wanda mutane da yawa ba sa son faɗa a kansu. Assalamu alaikum and welcome back to my channel. So guys, a wannan bidiyon za mu yi duba ga wasu stocks wanda da yawan mutane suke ganin suna da sauƙi za su iya farawa da su. A wannan bidiyon za mu yi duba ga wasu stocks wanda suke da sauƙin farashi, waɗanda mutane da yawa suke ganin suna da sauƙin shiga. Amma ku saurare ni, saboda stock yayi sauƙi ba shi yake nuna maka cewa wannan kamfanin yana da kyau, ko kuma idan kai investing na kuɗinka akan wannan stocks ɗin, maybe ka siye shi a naira 5 ko naira 20, zai zo ya kai naira 1,000 ko kuma zai zo ya kai naira 10,000 ba. Amma kafin mu shiga cikin bidiyon, ina so ku fahimci abu ɗaya. A stock market ba wai farashin token ɗin shine mai mahimmanci ba, a'a value nashi shi zaka duba kafin ka yi investing na kuɗinka akan koma wani stocks ne. Stock na naira 20 zai iya zama mai tsada sosai, haka kuma stock na naira 1,000 zai iya zama mai arha sosai idan kamfanin yana da kyau. Saboda haka kar ku kalli farashi kawai, ku kalli ingancin kamfanin kafin ku yi investing na kuɗinku akan stocks. So kafin mu ci gaba da bidiyon, kar ku manta da subscribe ma wannan channel ɗin, ku yi like ma wannan bidiyon, sa'annan ku yi share ɗin shi. So da like da sharing da kuma comment yana ƙara mana ƙarfin gwiwa wajen zaƙulo muku wato wasu videos ɗin, like wasu opportunities ɗin, so that in zauna muku bidiyo akan shi. So ina roƙon ku da ku yi like ma bidiyon nan, ku yi comment and ku yi sharing ɗin shi, and kar ku manta da subscribe ma shi wannan channel ɗin, da haka yana ƙara mana ƙarfin gwiwa. So stocks na farko muna da Access, wannan yana daga cikin shahararrun stock da beginners suke farawa da su a Najeriya. Access babban banki ne wanda ya faɗaɗa harkokinsa a ƙasashe daban-daban na Afirka. Mutane da yawa suna son sa saboda farashinsa ya yi sauƙi sosai idan aka danganta shi da wasu manyan kamfanonuwa. So farashin shi ya yi sauƙi sosai, so mutane suna son sa sosai. Sai stocks na gaba kuma muna da Fidelity Bank. Wannan bankin yana ci gaba da girma a hankali a hankali, wanda hakan ya sa mutane da yawa suna ganin shi a matsayin kyakkyawan zaɓi ga waɗanda suke da ƙaramin jari. Shi yasa beginners da yawa suke saka ido akan shi. So sai stocks na uku kuma muna da Wema Bank. Wannan yana ɗaya daga cikin shahararrun stocks da beginners suke farawa da su a Najeriya. Abin da ya sa mutane da yawa suke sha'awar Wema shine alert, wato banking app ɗinsu. Yayin da duniya take komawa digital, wasu investors ɗin suna ganin cewa Wema yana da kyakkyawan dama a nan gaba. Stocks na gaba kuma muna da Jaiz Bank. Jaiz yana amfani da tsarin Islamic banking wanda ya bambanta da sauran bankuna na gargajiya. Har yanzu stocks na Jaiz yana matakin girma idan aka kwatanta shi da wasu manyan bankuna, wanda hakan ya sa wasu investors ɗin suke ganin cewa Jaiz yana da potential a nan gaba na dogon lokaci. Sai stocks na gaba kuma muna da Transcorp. To wannan ba banki ba ne, kamfani ne wanda yake da harkoki daban-daban, kamar wutar lantarki, otal da kuma energy. To wasu investors ɗin suna ganin har yanzu farashinsa bai kai kimar kamfanin ba. To wannan shi ma yana da potential na long time, wanda za ku iya zuwa ku duba waɗannan duka stocks ɗin da na jero. Amma bari na faɗa muku wata gaskiya da mutane da yawa ba sa son faɗa muku game da irin waɗannan stocks masu sauƙin nan. Cheap stocks, wato stock masu arha, suna iya zama stock masu hatsari. Akwai stocks ɗin da idan ka siye shi like zai yi shekara ɗaya, wani ya shekara 5 ma bai tashi daga wannan yanda ka siye shi ba, wani kuma idan ka siya ma faɗuwa dai daga wannan wajen da ka siye shi. Saboda haka kafin ka saka kuɗinka akan kowane stocks, ka duba waɗannan abubuwa guda uku da zan jero muku. Abu na farko shine ka duba profit na kamfanin, yana ƙaruwa ko kuma baya ƙaruwa. Abu na biyu kuma shine ka duba shin kamfanin nan yana da ƙarfi ko kuma baya da ƙarfi, so kar ka je ka saka kuɗinka a inda bai dace ba. Sai abu na uku kuma shine ka duba shin yana da potential na dogon lokaci ko kuma baya da shi. So before ka yi investing na kuɗinka, like ka nazarci wannan abin da za ka yi investing, shin nan da shekara 10 ko shekara 2, like dai irin ka ɗauki wani dogon lokaci, shekara 10, 20, shin wannan zai ci gaba da existing ko kuma ba zai ci gaba da existing ba. So kafin ka yi waɗannan, ka duba waɗannan abubuwa guda uku. Na farko profit na kamfanin, abu na biyu potential nashi, abu na uku kuma ƙarfin kamfanin, shin kamfanin yana da ƙarfi ko kuma baya da ƙarfi. Saboda idan ka je kai investing kuɗinka akan wani kamfanin da baya da ƙarfi, so akwai barazanar wannan kamfanin da iya zuwa ya karye. Kaga in kamfanin ya karye shikenan kai ma ka yi asaran kuɗinka. So idan kuna son part 3 na wannan bidiyon, wanda zan kawo muku stocks wanda suke da kyau da kuma waɗanda suke da tsarin wato biyan
holders nasu duk lokaci zuwa lokaci za ku ga suna musu payment. So za ku iya rubuta min part 3 a comment section din nan, ni kuma insha Allah zan sake muku wani new video in kawo muku wasu stocks wanda suke da kyau wanda already ina holding din su. Ni kuma insha Allah da mu na ga yanda kuke son bidiyon zan muku bidiyo akan a part 3 na wannan bidiyon. So guys, idan kun ji daɗin bidiyon nan kar ku manta da subscribe ma wannan channel din, ku like ma bidiyon nan sa'annan ku share din shi, and kar ku manta da join na Telegram community ɗinmu da kuma WhatsApp group namu. So idan kana da wani tambaya za ka iya mun kai tsaye ko da yaushe ina available a cikin group ɗinmu na Telegram. Bye.